Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyon kamar yadda kuka gani tun akan hoton shi da kuma sunan shi, zan nuna mana hanyar da zamu bi mu haɗa application ko da ba tare da network ba. Irin wasu 'yan misalin application kamar yadda kuke gani, application da kuke ganin shi da HTML din tag ake haɗa shi. Irin wannan rubututtukan da ake haɗa website da su da sauran abubuwa da yawa da ake iya yi. Shi sa na ce zan kawo muku bidiyo da zaka haɗa dan misalin application irin na kunna fitila da dai sauransu haka dai, misali dai irin na live wallpaper da irin ma na web search, irin wanda ake yin searching haka irin kamar Google. Kamar yadda kuke gani za ku yi amfani da wannan application din. Wannan application din a yanzu babu shi a cikin Google Play Store, amma zan sa muku link din inda za ku ɗauko shi ku ajiye shi akan wayar ku idan kuna so kuna amfani da shi. Da farko za ka buɗe application din kamar haka. Za ka iya yin irin new project, sannan kuma in kana da wata project za ka yi amfani da, sannan kuma ga terminal. Yanzu abin da za ka yi, ka danna irin wannan new project mai alamar plus ɗin nan, sai ka taɓa ta kamar haka. Sai ka sa sunan application ɗin naka, kin na free ne nan ba tare da network ba, ka data ta nan ba abu da take ba. Sai ka sa sunan application ɗin, duk sunan da ka ga dama sa mai. Misali kai haka kamar haka, kamar yadda kuke gani. Misali mun sa sunan application ɗin kamar haka, sai ka zo ka danna next. To wannan shine wa'annan fuskokin da kuke gani, shine kalar duk wani application da zaka iya haɗawa. In dai ka gani a haka ma na san kun san irin kalolin application din da zai baka dama ka haɗa. Mu kuma na irin web wanda za a na searching haka za mu haɗa kamar wannan da kuke gani, sai mu zaɓe shi. In na kunna fitila ne, in na live wallpaper ne, duka suna, amma mu wannan za mu haɗa, wanda za mu na yin searching a Google kamar haka. Sai ka danna shi next, daga nan kawai sai ka kyale ka danna finish. Idan ka ga akwai wani gudu kake so ka gyara, sai ka ga cikin rubutun kamar yadda kuke gani gashi nan. Wannan rubutun da aka yi amfani wajen haɗa application ka gyara abin da kake so ka gyara. In kuma komai yi ma, in kuma za ka ƙaro wani code da kake da shi, sai ka danna. In za ka buɗe data ka sauke wasu hotuna wanda za ka saka a kai, ka danna saman nan gurin nan ɗin nan kai searching ka saka hoto. Amma duk ba za mu sa hoto ba saboda muna so ka bidiyon ya tsayi. Sai ka danna wannan bundle ɗin kamar haka, sai mu jira shi. Step 4 ne kawai zai wuce su, shi kenan. Bari mu ɗan jira shi. Yawwa, ya gama. Kawai ka install ɗin, sai ka danna install. Za ku ga ba hoto saboda ba mu saba da, in kana da gurin download ɗin nan za ka ɗauko hoto duk wanda kake so ka sa. Kamar yadda kuke gani gashi nan application ɗin. Bari mu buɗe data mu searching a ciki ku gani. Kamar yadda kuke gani wannan shine application ɗin da muka haɗa. Bari mu buɗe shi. Bari mu fito kamar haka, kamar yadda kuke gani application da sai ka bude shi kamar haka. Kun gan shi ne normal, ya bayar. Za ka iya sa account akai, za ka yi komai, za ka canza duk wani abu normal Google search. Bari ma ku gani search ku ga irin kalar buɗewar da yake yi. Kamar yadda kuke gani za ka rubuta da abin da kake so kai searching. Misali kamar yadda kuke gani ku searching kamar haka. Kamar yadda kuke gani kun ga searching din da nayi. Bare ku ga irin kalar buɗe da yake, kuma normal searching ba tare da wata matsala ba. Kun gani normal za ka yi searching duk wani kalar abu da kake so a cikin Google, a cikin wannan application din da ka haɗa. Za ka isa sunanka, kuma za ka iya duba hotuna da sauransu. Duk wani abu za ku gani normal, yana buɗe ma shape, kuma kai ka haɗa application ɗinka da kanka. In ka bi wannan hanyar da wannan application din, kuma ba iya wannan ake ba, akwai application da yawa kuma in ka iya haɗa code ma duk za ka iya haɗa. Mun gode, kada ku manta da subscribe.